Listen up, my people. Special announcement to my brothers and sisters, Muslims and Christians. COVID-19 is real. Cutar nan ba ƙarya bace, mu kiyaye. Bismillah, Allah na sanyo a farko. Ya wahabo duk wanda ya bi ka zai karko. Ya kafuru zangwana zo gare ka roko. Ka jarrabe mu da annoba, ya Allah mun tuba. Allah tsare mu, ka tsare mu da ciwon corona. Allah raba mu, ka raba mu da ciwon corona. Allah kare mu da ciwon corona. Allah tare mu, ka tare mu da ciwon corona. Wetin I dey talk, na in dey make everywhere dem dey look. No market, no place where people dey rock. No church, no mosque, so wetin we go do? Oh, I don't know. You no go pray with your people, oh no, no. You cannot go to school, oh no, no. You no go relate for street, oh no, no, no. Oh yeah, make we jolly for the lockdown. Let's go! Lord have mercy, come taimaka kobo da sisi. Ni dai na samu jesi, cause I do this song for the masses. Ronaldo da Messi, sun bada nasu taro da sisi. Davido and DKC, sun bada nasu taro da sisi. Ali Alfasino, ira tafi da ya bada sisi. Jaruma Empire, Ahmed Musa taimaka da sisi. Adamu wakili, Adamu Gwarzo ya bada sisi. Allah ba mu mun basu, yan uwa na mu koma ga Allah. Mu taimaka yan uwa, Allah mu tuba. Allah tsare mu, ka tsare mu da ciwon corona. Allah raba mu, ka raba mu da ciwon corona. Allah kare mu da ciwon corona. Allah tare mu, ka tare mu da ciwon corona. Ga Allah yan uwa, yau har ta kai ga uba na gudun ɗansa, uwa na gudun yatta, yaya na gudun karinsa. Ku zo mu yi kolabo, mu daina fita yawo, mu kula da junanmu ba kwauro, mu tsaftace hannunmu. Haka shi ne mafita, ba karya doka ba, mu rika yi wa kanmu fata, ba nuna kyama ba, mu rika taimaka wa juna, ba mai gardama ba, ka so wa dan wanka daidai abinda za ka samar wa kanka. Cuta ba mutuwa ce ba, mu kama Allah shi ne waraka. On top Cuta ta zamani, ku sani Allah ne magani. Mu tsaftace muhallin mu, riga kafi ai yafi magani.